okay, na in dai dambe ne dambe in dai za a yi dambe in dai dambe ne hannu zai aiki in dai wannan zai kai to na san mutum ba yayi Allah wallahi Allah ya ko shirya da yare ya je dai ya shirya dan ni na shirya ko da sai da ne nasara akan wannan wasa.